Eh? Dan rage kiɗan mana. Ha ba, dan rage kiɗan mana. Okay, baby. Ka san baban mu fa. Yanzu ya ji sai ya zama matsala. To ya kai. Ya, sai mu haɗa makaranta. Ha, kina korata ne? Ba haka bane ba, ka san babana saboda ba haka ba yanzu ya zo ya gani a kuma. Ni da nake ma so in zo gida in gaida shi. Akwai matsala gaskiya in ya zo ya gani haka. Matsala kuma? Sai dai mun haɗu a makaranta ke. Okay, to shikenan ba damuwa. Za mu yi. Okay. Baba. Ya aka yi ne? Lafiya la wallahi. Ya kake? Lafiya ya ne ka angon mu. Wallahi na kawo wata babe dina ne. Wata classmate dina Zulaihat. Oh shine ai ku dama sai mace ce ta kawo kula ku ba ku zuwa kusa da zumunci ba. Ba wallahi yanzu na kawo ta na zo na sauke ta. Alayin nan take? Alayin nan take ga gidansu nan. Okay. Ga ta can ma ka ganta can ta. Wace ai Zulaihat ce? Ok, ka san ta ke ne. Sani ma abin nan bayan layin musu Zulaihat ce. Bayan layin ku kuma? Yar gidan Malam Shehu ce. Ga fa gidansu nan fa da na sauke ta yanzu nan gidan nan mai getsin nan. Ta ce ma? Bayan layin mu take fa. Nan Zulaihat ce. Allah. Ba ta malami ne a bayan layin mu suke. To mu je gidansu. Mu je yanzu irin kaka gidansu. Allah. Ba can ta yi ba? To mu fita nan ka gani. To mu je. Tana haka za ga mun ta gaban. To mu je. Ina zuwa. Kai. Wallahi ta zo kawai tana ta mana ƙarya
wai dama kai ka santa ne? Allah. Okay. Zulayat. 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 Dama nan ne gidansu. Ba na ga ba ai kariya ce yare nan fa. Kaga gidansu amma take ta mana. Okay. Baba ina kwana? Lafiya? Lafiya ga wani lafiya. Lafiya na ganku a kofar gidana? Wallahi baba na zo wajen Zulayat. Wajen wannan area? Shine na ganka da irin wayannan shigan saboda Allah. Wallahi baba dama ni dan makarantar su ne kuma na dade ina santa. Aure. To dama aurar da yarinyar nan nake so ne. In har da gaske kake yi kana santa ka turo manyanka. Da gaske nake baba. To ka turo manyanka. To na gode baba. Madalla. Na gode. Sauka lafiya ko? Na gode. Madalla.